Assalamu alaikum. Yau ne za mu yi analysis kuma mu yi entry a cikin kasuwa tare da student ɗinmu. So wannan shine top down analysis, yadda ake top down analysis. Wannan layi guda biyun da na ja, wato a daily time frame fair value gap ne wanda muka ja. So wannan kuma da kuke gani, so market ta zo ta yi abin da ta yi, so ga mu kuma abin da muka zo muka yi. Wannan 4-hour time frame da muka sa market ɗin ne muka samu order block a cikin wannan fair value gap ɗin, which means muna jiran market ɗin ta zo ta wato ɗauki wannan liquidity da yake wannan wurin domin a ci gaba da bullish trend, wato a ci gaba da up trend, a ci gaba da tafiya kasuwan sama. In ka kira shi da ascending ba laifi ka yi ba. So wannan shine. Ga wani order block ɗin shi ma a sama wanda muke expecting ɗin market ɗin zai zo ya dake shi sai ya juyo ƙasa domin ya zo ya filling wannan, ya cike wannan fair value gap ɗin. So after market ta zo ta cika wannan fair value gap ɗin ne muke da tsammanin market ɗin zai ci gaba da tashi sama. So wannan shine analysis ɗin da muke ƙoƙarin mu yi a ƙaramin time frame. So ga shi nan a 4-hour ma mun samu mene fair value gap. So bayan mun kalli market ɗinmu a babban time frame, mukan dawo da shi ƙaramin time frame domin ƙara tabbatar da structure kasuwa yadda yake kasancewa da kuma cire duk wani haƙƙoƙi da kasuwan take yi, duk wani motsin kasuwan. So muna cire shi ne a time frame by time frame. So wannan a 4-hour time frame mun samu fair value gap. So a 1 hour kuma ga shi nan mun zo mun samu order block a cikin wannan fair value gap ɗin. So which means market za ta zo wurin domin ɗaukar liquidity. Market ta ƙirƙiri wannan order block ɗin ne domin a zo a ɗau liquidity a wannan wurin. So kafin wannan, kar ku manta market tana yin inducement. Inducement, mutane ba su fahimci me inducement a cikin kasuwa ba. Shi fa inducement ɗin nan an ƙirƙire shi ne saboda ka zo market ta yaudare ka, ka shiga kuma ka yi asaran kuɗinka a cikin kasuwa. So ya kamata ka kiyaye duk lokacin da market ta yi irin impulsive, to first retracement da market za ta yi, takan zo sai ka ga inducement ne ya fara zuwa. So abu na gaba tukunna, market takan je ta ɗau liquidity tukunna ta sake dawowa da sauri ta ci gaba da tafiya trend ɗinta, ta ci gaba da tafiya overall direction ɗinta ko kuma direction ɗin da dama take yi. So wannan shine complete market ɗinmu a babban time frame. So ga shi nan a babban time frame ɗin market ta yi breaking duk wani structure da yake wurin. So ga shi nan daga lower low, lower high, lower low, lower high, market ta zo ta breaking, an koma higher high, higher low, higher high, higher low a babban time frame. So me yake nuna mana market ɗin nan za a ci gaba da mene da bullish trend ne. So za mu kuma dawo da market ɗinmu ƙaramin time frame domin mu ga duk wani lungu da saƙo da market ɗin take shiga. Za mu yi entry ne a ɗan ƙanƙanin time frame, wato 5 minutes ko ma 1 minute. Ya danganta da irin trading ɗin da muke so mu yi a yanzu. So duk wanda bai kashe mic ɗinsa ba yayi ƙoƙari ya kashe mic ɗinsa. Ga shi nan yadda muke ciccire komai da komai, su breaker block ne, order block ne, fair value gap da wato break of structure. Ga shi nan market ta zo ta ɗau liquidity a ƙasa. So ga shi nan.
sell side liquidity ake ce ma wurin. So gashi nan kuna gani, kuna gani, kuna gani muna tafi tare da ku. So an sake samun break of structure which means market sai ta wuce wannan matakin kenan. Yes, kaman haka. So if the possible ɗin market ɗin zai karye ƙasa, so zai dawo ya breaking wannan wajen. Wannan wurin previous low ɗin da kake gani tukunna market ta koma sai mu nemi entry a kasuwan. Point of interest ɗinmu zai zamo can kenan. Yes, wannan wurin. So ga abin da ni nake tunani, abin da nake kallo kasuwan zai aiwatar a halin yanzu. So in market ɗin ya mun wannan abun da na yi, ya bi wannan zane na da na yi, so zan yi amfani da ilimi na in shiga kasuwan domin samun riba a cikin kasuwa. Amma idan market ba ta bi mun wannan zanen ba, ba ta bi mun analysis ɗina ba, so market ɗin ba zan samu yanayin da ma zan iya bin market ɗin ba. Saboda bani da ta cewa ba kuma dole bane sai na yi trading ɗin. So idan market ɗin ta bi favor na, so shi kenan. Idan kuma ba ta bi ba, shi kenan. So wannan tambaya da ka mun akan menene order block. So order block yana kasancewa kamar haka. Kala kala ne order block ɗin. So bayan na zana ma guda uku wannan, suna dai da daban daban dai haka. Shi order block wuri ne wanda yake haɗa cinikayyan manyan 'yan kasuwa. Kaman a ce kasuwar ƙauye ce ta can garin daban na nan garin daban. So amma akwai ranar da ake haɗuwa a ci wani kasuwa a daidai wannan wajen. So wannan wurin shine kaman order block ɗin kenan na kasuwa. Ko kuma in ce maka gidan mai ne wanda market za ta zo. Gidan mai ne kaman motar fasinja ko motar ka haka. Za ka je ka sha mai sai ka fito ka tafi uzurinka. So shi ma order block ɗin haka ne, kamar haka ne a kasuwa. Wanda market take zuwa ta ɗan sha man ta ita ma ta ci gaba da tafiya da kuɗaɗen mutane. So gashi nan wannan shine order block. Gashi nan yadda ake zana shi da kuma yadda yake fitowa haka a cikin kasuwa. Gashi nan. Ka sa ido sosai kai da ka yi tambaya akan order block. So gashi nan yadda abun yake kasancewa. Zai iya yiwuwa wannan kandila guda biyun bai fito ba ga ya fitar maka da wancan mai dogon wick ɗin da na cire yanzu. So wannan shine break of structure shi kuma. So ga yadda yake kasancewa a kasuwa. Shi ma da body yake close ba da wick ba. So in dai da wick ne to ka sani dole ne ka canja kallon kasuwan daga break of structure zuwa liquidity. So idan market ta zo ta yi breaking gashi nan wannan an samu mene? Break of structure ko ka ce market structure shift. So wannan da kuke gani gashi na yi marking order block. Na yi marking fair value gap. So gashi nan wannan shine fair value gap. Zan zo in yi karatu sosai da sosai a sabon class ɗina. Sabon class ɗina za ku sha karatu sosai da sosai. A January nan za mu fara karatu in sha Allahu ta'ala. So za ku sha karatu sosai da sosai ina tabbatar muku. Muna gamawa da su kuma za mu sake ɗiban sabbin student in sha Allahu. So ga tafiyan kasuwan wannan wurin da kake gani. So ilimi ne mai tarin yawa gashi market ta zo ta ɗauki liquidity ga kuma order block ga fair value gap ga break of structure ga market shift. So haka market ɗin take tafiya. Haka yanda na zazzana maka nan. So haka market take tafiya. Sai a mai da hankali
a dinga fahimtan me market take yi. Yanzu zan tura muku wani diagram haka. Yes, dole market sai ta yi wannan pullback ɗin ne, dolenta ne. So market ba ta taɓa tafiya ta impulsive ba a samu retracement a kasuwa. To dole sai an samu retracement a kasuwa. So retracement ɗin misali a kasuwa dole ba zai taɓa yiwuwa kullum siyan kaya ake yi ba a siyarwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, wata ran kasuwan ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu kuma a ce kullum siyarwa ake yi ba a siya ba. Dole sai an samu masu siya da masu siyarwa. In dai har za a samu masu siya da masu siyarwa suna cinikayya a kasuwa, to dole ne sai an samu wasu sun fi wasu a kasuwan rinjaye. Idan har masu siya suka fi masu siyarwa yawa, to dole ne kasuwan ta canja. Idan kuma masu siyarwa ne suka fi yawa, dole ne kasuwan sai ta canja. Abin da yake ƙunshe a cikin kasuwan forex trading kenan. Abin da kuma mutane da dama wanda ba su gane ba kenan. So ga shi nan dai wannan shine tambayar ka, na amsa maka, na ƙara maka da gyara ma. Abin da ma baka tambaye ni ba ma ni ga shi nan na ciccire maka, na baka amsa a kai saboda gaba. So na bar ku lafiya, sai ku ɗau number na in kuna da tambaya sai ku yi magana ta WhatsApp sai da safe.